garin birnin Lokoyo, 'yan birnin Lokoyo da 'yan bagaji bare-bari garin da su duk na karkara ga jama'a mun gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya ku. Kuma ni kullum ina gai ina homa da 'yan birnin Lokoyo. Saboda na gani dura da ranar kare mutuncinmu ta zo, ranar tuwa mana asiri da kare mutuncinmu, mata maza da tizawan garin da suna tsaye suna bakin ƙoƙarinsu, Allah ya biya su. Na ga jiya matankari da dogon duci na ce kariyar da mutane da suka muna, goyon bayan da mutane suka muna, ba mu iya biyan su, sai mu ce mun gode, kuma sai mu yi addu'a Allah ya kai mu radda wannan kama wadda kuke mana za ta yi mana unwani ta ma ƙasar Nijar unwani, kuma mu biya ku abin da kuke mana insha Allah. An bayan kishin ƙasa yau shekarar mu kusan 5, kuma tun da aka hau wannan farti mutane sun kama sun rike tun yana ɗan jariri, yanzu Allah ya kai mu cikin mayan farti a cikin ƙasar Nijar. Shekarar jiya an yi zaɓe na Nijar, jam'iyyoyin adawa 'yan bayan kishin ƙasa ɗaya ce ta samu ci gaba, ta ƙaru ko ta wani hali. To kenan sai mu ma Allah godiya, kuma sai mu ma lattizawan ga da matasan ga da matan ga godiya. Tunda ku ne kuke ɗaukaka wannan jam'iyya, ku ne kuke jefa mana ƙuri'a, wannan jam'iyya tana girma. Duk inda ka diba yau Nijar sai mu ma 'yan Nijar godiya. Agadas abinda muka samu bana ya linka wanda muka samu shekara 4 so 2, har so 2 mutane sun ƙaru Agadas. Difa mutanen da ke gare mu mun linka su har so 2, haka ne cikin garin Yamai, haka ne cikin jihar Tilibiri, haka ne Tawa, haka ne Zandar, haka ne Doso. Babu wani gari da ka sani Nijar inda 'yan bayan kishin ƙasa ba ta samu goyon baya ba, kun ba ta ƙaru ba, babu shi a Nijar. Mutanen da suka ƙaru gare mu bayan zaɓe da aka yi na shekara 4, zaɓen shugaban ƙasa, Nijar mun samu mutum 257,000 wanda suka jefa mana ƙura. Mun samu wanda suka jefa ma 'yan takararmu na majalisa wajen 180,000 wanda aka jefa ƙura a 'yan fayin kishin ƙasa. To kenan sai mu ma Allah godiya, shi da ya sa wannan jam'iyya muna cikin adawa, muna kokowa da wannan gwamnati da bai da adalci, kuma kullum Allah yana taimakon mu muna girma. Kuma ni na gane me yasa muke girma. Allah ne ya ce ko da yaushe in kan mishi godiya zai ƙara maka. Mu kuma 'yan bayan kishin ƙasa cikin godiya Allah muka girma, cikin godiya Allah za mu tashi, kuma cikin godiya Allah za mu ida insha Allah. Yannan na biyo shekarar mu 3 muna adawa, ba mu taɓa yi ma wani ƙarya ba, ba mu taɓa yi ma wani sheri ba, ba mu taɓa yi ma wani ƙaƙe ba, kun ba mu taɓa zagin kowa ba. Amma ko kai wane ne sai mun gaya ma gaskiya. Mun ce ɓarayi ne don kun sace kuɗin gwamnati, mun ce ba ku son addini don kun hana mu sallah, mun ce ba ku da adalci don kun wulaƙanta mu, mun ce ba ku so, mun ce ba ku son matasanmu don kun koro su inda suke zuwa nema, kun sace kun ba 'yan uwanku kun koro su, mun ce ba ku son matan Nijar don kun bar su cikin talauci. Wannan gaskiya ce, kuma ba ni barin gayanta, ko da ba sai na gayata, in ba ka so in gayi to kakka yi abin da za mu gayi. Kaga yadda muke tayi shi ne aƙidar mu ta MPN kishin ƙasa. Duk inda muke mu riƙe gaskiya, amma mu gaya mu koma wane ne mu gaya mishi abin da yi. Kuma duk inda muke ba ka iya ba mu tsoro, ba ka iya sa mu kwaɗe, to bi za ka ba mu. Kana iya ƙara kwana guda ne cikin rayuwarmu, kana ba mu abin da Allah bai ba mu ba. To ai rayuwa guda ce ba. Duk yadda za ka yi, duk dubarun ka rayuwa guda ce, sai ka ida ko nan birnin Lokoyo ko Yantala. To ni ba ni tsoron abin da zai faruwa, abin da nake so ko gobe a ce mun samu goyon bayan lattizawa matasa da mata na karkara. Idan za ku kama muna wallahi za mu ci gaba, kun ba za mu ja baya ba insha Allah. Kenan ni sakona na farko godiya ne, mun gode Allah ya saka muku da alheri. Yanzu sarki ya gaya muku yace zaben konsaye na meri an soke shi, aka ce za a yi nan shekara 2 amma mun kai ƙara. Kuma insha Allah ina fatan mu yi nasara, Allah ka ba mu nasara bisa kan wanda suke so su ɓace mana abin da muka samu kan gaskiya. To in ba a yi ba
wani dan bagaji ya kire ne yace a president an ce wai sai wata biyu za a zabe nace yace dan mi ba a yi shi banda gobe da Allah annabi dan mi ba a yi shi wai banda gobe har sai an jira wata biyu to duk da za a yi kowace rana suka zaɓa insha Allah za mu jaddada saƙonmu za mu jaddada zaɓenmu na MPN kishin ƙasa don mu samu wanda za su gyara mana mai ringa tamu ta matankar insha Allah kenan mata da maza su yi tsaye in ba mu yi nasara ba gaban kotu to za mu dawo kuma mu gai 'yan takararmu za mu maida su wanda muka sa takara kuma muna addu'a Allah sa ku kama muna mu kwato abinda mu kaɗai ne aka kwace ma a cikin wannan tafiya dan ba a so mu ci gaba ba a so to Allah ba ruwan shi mana ba yadda za ka yi abin da ke cikin zuciyar mutane ba ka iya huta shi kudi ba matan da cikin ranar a zuwa zo na ce ma wani a tsaye da taron ga sai ce mun a sun ce ba ruwan su a tsaye gaba a yi kai su kudi ba kudi ba kenan mu san gobe zan ce na ƙarshe kamar yadda kuka sani 21 ga wata za a koma zaɓe na shugaban ƙasa kuma ko ina gani babu wani zagaye da uku daga nan ne ake samun shugaban ƙasar Nijar. To shi yasa muka yi bayani ya mai yau da kwana 10 muka ce duk wanda ya jewa ma 'yan farin kishin ƙasa ƙuri'a kuma suna da yawa tubarikalla a cikin ƙasar ga kuma suna da yawa tubarikalla a cikin garin da Allah ya musu albarka. Muka ce su jewa ma Alhaji Muhammad Usman ƙuri'a. Shi ne muke so ya zama shugaban ƙasa. Shi ne muke so a shekarun nan 5 masu zuwa ya zama shugaban ƙasa mai adalci kuma shi ne muke so ya ji abin da ya samu yan bayan muke siyasa mu dai ba kuɗi zai bamu ba kuɗi ya bamu ba da shi muke so ba muka ce ka zama mai jin tausayin talakawa ka zama mai riƙe gaskiya ka zama mai ba matasa aiki mai kawo mata sauƙi kuma mai kare addinin Allah a cikin wannan ƙasa ta haka muka tambaye shi kuma haka za mu aikata kuma haka ne hanyar mu ɗan bayan kishin ƙasa ko gobe ina gani ko kowa ya san wannan zaɓe mai muhimmanci ne kowace ƙuri'a ana aiki da ita kan wanda ya zamna gida kuma kan wanda ya ci a aƙida ko kuma ba mu da 'yan takara mu ma muna takara an zo da tsohon sai zai ce mun kai gaskiya ni in ba kai zama ƙuri'a ba sai zai bar ƙasar ga wace a ba ki bar ƙasar ga sai ka za ki zo akwai zaɓe ran lahadi kuma a hajji Muhammad Usman za mu kaɗa ma shi ne ɗan takararmu gobe alfa ya gwada muku yadda za a yi zaɓe to jama'a dan Allah ran lahadi yanda muka yi kwanakin baya muka jewa mu yan kishin ƙasa haka za mu jewa mu Alhaji Muhammad Usman muna addu'a Allah ya ba mu nasara saboda wahala da muke cikin ƙasar gabatar iyaka ba sai na gani ta ba kowa yana ji a jikin shi to Allah ya kawo mana sauki Allah ya ba mu nasara jama'a na gode Allah ya saka muku da alheri